ba to ya halatta amma bisa sharuɗa da wasu dokoki sai an kalle su sosai da idan ciki da idan basira sannan ba kai tsaye ake ba mutum dama ba. Akwai wasu abubuwa da suke giggita wa shubohi da yawa. Bari baka misalin biyu kacal daga ciki. Mafi yawancin auren yanzu da su kiristocin suke zuwa suke za su auri musulmi, da su musulman da suke kawo kirista ce za su musulunta da su aura, mafi yawa wance duka ba sai sun gama fasikanci suna ke zuwa shirya auren mafi yawa. To wannan bai cika haifar da ɗa mai ido ba, domin an yi ba ɗaya ba biyu ba uku ba, ƙarshe an yi rabuwan baran-baran kuma ta yarda ta koma ruwa. In kuma da 'ya'ya to an sa 'ya'ya a garin. An yi waɗanda aka yi auren ɗayan biyu, ko ya mutu ko ta kashe shi, kuma ta kwashi ayan ta mai da su Kirista. An yi da yawa wanda shi ma ya fi yawa. An yi wanda yake kwatan kansa da kyar hannunta. Wannan guda biyun da na ke faɗa kaman akwai wanda na gani reality da idona. Akwai lokacin da na zauna a Abuja mun yi wani, ban so na faɗi suna, shi ma haka ne ya aure irin wannan ɗin. Ita ba iyamara ce, shi kuma Platini. Suna rayuwarsa haka da sauransu. To duk ran Asabar da Lahadi za ta je coci. Shi sai ce ba za a je masa da coci ba. Sai ta ɗauki, kuma ya tafi wurin aiki. Saboda haka sai ta tafi da ɗan gidansu. Ita tana da iyaye a garin. Sai ɗan ya zauna a gidansu. Ba an kada ba kawai ɗa sai ya koyo haka wurin cin abinci. Tare da shi wannan ɗin muke sallah a masallacin mu a nan inda muke zaune a cikin garki Abuja. Sai kama wani ciwo, kullum magani shuru, kullum test shuru, kullum asibiti shuru. To muna da jibi da shi sosai, sai zo yana gaya min cewa ga dai irin larurarsa, ga irin mafarkan da yake, ga kaza abin na damun shi. Wata ran sai gaya mu wata kalma, sai ya ce yanzu damuwar shi a duniya ɗansa ga halin da yake ciki, kuma kullum matar shi tana yawan yi masa wa'azin ya karɓi Yesu, ya karɓi Yesu zai warke. To daga nan sai na sa alamar tambaya. Yanzu ban gaya mishi, sai na ji a raina anya ba su suka jife shi da sihiri da wannan ciwon ba, dan a dalmiyar da shi. Wallahi ko ilai ashe hakan. Sai muka bi bincike sai muka tabbatar da haka ne, amma sai ni ban gaya masa. Sai dai na ba da ƙarfi wurin addu'o'i na fafa masu ƙarfi wanda zai cire mishi wannan. Allah kuma ya taimake ni riƙe addu'o'in gam, kuma a cikin irin wannan watan na azumi muka dinga wannan case din. Da ya buɗe wuta da addu'o'in nan baci ba gani ba da ba rana, sai zo yana gaya mata, na ce malam, ya ce wallahi jiya yana bacci sai ya ji kaman an danne shi ana kokarin cire ran shi. Ya ce can sai ya ji kaman an fusgi wani ba kirje shi ya fita an yi sama da shi. Ya ce sai ya ji kaman duk ciwon jikin shi ya warke. Ya ce yanzu ya kake je, ce yanzu yana jin fes. Sai na ce to ka saurara ka ga abin da zai biyo baya. Ba wuce sati matan sai ta gudu, ta bar shi da ɗan, aka nemi ta sama da ƙasa aka rasa. Wallahi kuwa sai na fassara, sai na ce kaga kenan duk plan ne an yi target, an yi da za ya dilmiya, ko ba haka bane? A zahiri bai dilmi ba, aka yi wata asiri da tsafe-tsafe bai dilmi ba. Ƙarshe dai da aka ga kaman ya fi ƙarfin asirin, sai daga to babu halin zama, amma matsalar da aka samu ta gudu da ɗan. Sai na ce to duk inda take ka san iyayen ce ya sani. Na ce je ka kwato ɗanka. Ban bar Abuja ba sai da na tabbatar ya karɓi wannan ɗan. Sai na ce to kai kuma koma da ɗan garinku, tunda dukkan ku ƴan bariki ne zuwa kuka, koma da ɗan garinku a sashi a makarantar addini, ba ma makarantar boko ba, ya haɗa biyu yana makarantar addini yana makarantar boko, yanda aka yi ke. So na ɗan Abdulaziz aka samu shi Abdulaziz. To suna da wannan hiloli kala-kala. Sannan kwana-kwanan nan an yi wani wanda aka zo min da wata yarinya daga can wuraren lafiya, ita ma duk kun san ta nake jin ko? Ita ma abin da ya faru kenan. Mahaifiyarta Kirista ce, ta ƙi musulunta, aka yi duniya, ta auri musulmi har biyu, duk suna mutuwa. Waye sani uhu. Sai wannan na ƙarshen baban waɗannan yaran kenan, shi ma an ce wai mutuwa yi. In na ce maka wai ina nufin ko dai ya mutu ko an kashe shi ɗin biyu, ko ba aka bane.
sun haifi 'ya'ya kusan guda 4 fa. Ita wannan na ƙarshen ita ce zangarere budurwa sosai, amma uwar yadda za ta yi ta hana ta san ƴan uwan ubanta, kuma ubanta musulmi, kuma duk sauran yaran ta dai sun koma Kirista. Ita ne kaɗai ta taso ta faɗa abinda ta ce ita musulunci za ta yi. Matar ta ƙara auren wani mutum kuma shi ma still musulmi, kuma tana nan Kirista a hannunsa. Kishiyar ta na wancan baban wanda take aure yanzu kuma shi ma ita kuma musulma. Lokacin da ta gane yarinyar tana son musulunci sai ta buɗe mota ta ce sai ta kashe ta. Aka diyan da za a aka yarinyar ta nemi ta gudo ta biyo hannun abokai aka yi har aka zo da ita wurina. Karshe dai waye mutuwa ya tashi uwar ta ce ba ta da lafiya kaza ta zo za ta mutu ne da sauransu. Ina jin magana na ce plan ne in kin tafi ba za ki dawo ba zo mi sallama. Ta zo maka sallama na ba ta kuɗin mota da kuma ta koma garin su. Aiko tana tafiya a ga matsayin ta je da uwar tana ciwo ta zo kai abin suka ramda ita shiru kake ji hansu. To idan abin da yasa muke faɗin wannan laru idan ba a faɗin wannan ana wayar da kai. To kawai daga ganin wata ta maka mai dan jan fuska shikenan sai ka je ka rikice ka ce zaka yi jihadi. Ko zaka musuluntar ka aura zaka yi jihadi. Mun ke faruwa kenan ƴan uwa. Ban ce ba jihadi bane, ban ce ba. Amma tambayar da za a maka shine dan me ba za ka musuluntar dan Allah ba ka bata ta aure dan Allah dole sai kai? Ko ba shine maganar gaskiya ba? Idan har misali zaka sai dan zaka aura sannan zaka musuluntar to aure ne zai saka musuluncin ba Allah ba. Ka bata ta musulunta dan Allah. Zaka aure ta kai ma ka aure ta dan Allah. Ba wannan cewa wancan ba haramun bane ba ka nake nufi ba. Amma dai abun da ke biyo baya to suna da hadari. In kuma ta hanyar lalata ne aka haɗa aka auren to ba kuma za a daina lalatan ba. Ita in aka dace ba za ta daina ba, musamman in ta ga shi bai kama kanshi ya daina ba. Kuma kullun zargagge ne a wurinta, shi ma kullun zargaggiya take auren shi. Shi ma an yi wannan a nan garin ba ɗaya ba biyu wanda aka yi auren aka yi haka kuma aka rabu ta koma ruwa an yi ba kuma ba a taɓa yin zaman mutunci ba cin mutunci kullum. An yi wanda aka musulunta da ita a nan sami naka a nan kamfa. Sai da nake jin mata haihu ko haihuwa biyu ne ƙarshe aka rabu buran ta koma Kirista har yanzu tana nan da kuma yanzu Kirista ce ta zama murtadda da dabda. To duka abin idan babu shi ne mai kyau babu tsari mai kyau son zuciya ce abin da ke faruwa kenan. Amma a nasi na shari'a auren yana nan amma yana da dalilai da sharuɗa da kuma manufofi da kuma dalilai. Amma an ka sadu da wanda za ta musulunta dan Allah ba don wani ba don kwaɗayi ba don wahala ba don kaza ba a karɓe ta hannu bibi a musuluntar da ita babu laifi sai ta zauna ta iskibra ita komai da komai in a samu mijin Allah ma'ana na Allah wanda zai rike ta dan Allah shi ma shikenan sai auren mishi da su ni na fi gamsuwa da wannan ka fahimta akan wai ka aure ta tana Kirista kai kuma kana musulmi ta je coci ka je masallaci bayan ga irin cocin nan duk muna ganin abin da ake ko ba haka ba duk muna ganin fastocin da rabarwari din abin da ke faruwa a cocin saboda haka wannan akwai ganganci ba mu ci haramun ba inda akwai shi a nassi amma dai mu sani abin da ke faruwa kuma shari'a ba zai bada dama a yi ba don ba bautan Allah ake yi ba bautan Annabi zalla ake yi ba a cocin ko da ko bautan irin nasin ne ba shi ake ba shi bane saboda wannan shine dan dunkule shine da amsar da zan iya baka Allah ya sa mu dace amin shi kenan ko Allah ya sa mu gama lafiya ya sa mu cika imani na'am na'am faɗa mana sauri na'am ba komai abu Allah ne baka kwaya kwayan ko dunkulalle ba komai Assalamu gama lafiya assalamu kare mana alakabi ibadunmu da Allah kabi ibadunmu ka badoyinmu gafarta mana zanubin alfarman sai na rasulullahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih ma ulika wal khatim lima sabaqana sirajil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadri wa miqdaril azim سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله ما شاء الله